Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma barkanmu da wannan lokaci. Wannan rahoto ne daga Taɗan Bako TV, inda a yau 20 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 muka kai ziyara tare da jaji na musamman zuwa ga wani ƙauye mai suna Dutsen Ɗan Ajiya da ke ƙaramar hukumar mulki ta Anka a jihar Zamfara. Wannan ziyara tare da jaji sun kasance bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai wa wannan ƙauye. Harin da ya afku jiya 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 da misalin karfe 3 na rana zuwa karfe 6 na yamma, wanda ya sanadiyar kisan mutane sama da 30 ciki har da yara ƙanana tare da mata. Sun jijjigata wasu, inda wasu sun samu raunuka inda suna asibiti. A yayin wannan hari da 'yan bindiga suka kai, sun lalata gidaje sannan sun kona dukiyoyin al'umma. Al'ummar ƙauye sun kasance cikin wani hali kuma sun shiga firgici, tsananin tashin hankali. Maza ɗai misalin ƙarfe 3 muka ruwan wata da su, sai ƙarfe 6 sun ka samu sun ka shigo gari. Ƙarfe 3 na marece, 3 na marece sai 6 na marece sun ka shigo cikin gari. Allah, muna halbe da su, sai ƙarfe 6 na marece sannan sun ka shigo cikin gari. Don har sun fara faɗin mu buɗa ba mu iman mutane, mu buɗa ba mu iman mutanen nan. To sai kayan aiki ɗina ƙare masa. Suna ƙare muna faɗa ma da ka sani waɗancan da agurha ne suna da mai standa. Gan ɗaya haka suna yankuwa da wuri. Da sun to sun hakawa ga wuri sai su liƙa wuta ɗaya a dahi da bindiga. Ko ina halibi haka, ko ina halibi haka. Kai, wallahi sai gobe. Allah ka musu Allah ka yahi musu. Allah ya kyauta ba ta so. Allah ya ba ta Allah ya tsare gaba. Haka Allah ya tsara. Addu'o'i ne na rayuwa. Allah ya tsara ka sai ba wanda ya sa ka shi da Allah su ko shi ya sha shi. Allah ya karbi shahada su. Na ta ta muna roƙon Allah ya tsare gaba. Abin da ji Allah ya sa haka ya zama ainihin fara da su. Allah ya sai Allah ya sai matsayinsu na musulmi cewa su bar mu Allah, dan Allah ba zalimin kowa bane. Insha Allah Allah zai adalci. Haka kuma su sani mu a matsayinmu na shugabanni muna kyautata zaton sun yi shahada wannan bayan Allah. To Allah ya ba ku haƙuri, ya ba mu haƙuri dukanmu. Kuma muna tare da 'yan siyasa mu manya, muna tare da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Anka, ga shi nan hannu hagu kuma yana da sarautar katukan Anka. Ga wani chairman na UBEC, ba da ilimi bai ɗaya, shi ya shugaban na Zamfara gaba ɗaya. Mutumin Anka ne, Professor. Akwai mataimakin shi chairman, akwai mai ba gwamna shawara hulɗar al'umma, kuma abin nan kuma shine sallama Anka. Ina yake? Yawwa to. Sannan akwai ɗan Galadima Barazaki, shi ma to yana cikin hukumar zaɓe ta jihar Zamfara. Bello Sarkin Fawa duk kun san shi. Ina yake? Yawwa to. To mun zo da sakataren local government, na zo da ɗan majalisata da fadawa na dogarawa na, sannan akwai kansiloli na daraktoci da jami'an tsaro da sojoji da askarawa da 'yan banga, duka akwai kowa ciki da 'yan Hizba. Mutanen asibiti duk an zo da su. Babbar tawaga ce muka yi, ina ji motocin da muka zo da su sun kai 7 ko? Mun kai 10 don ɗaya mu jajanta muku. Muna cike da alhini
kuma wannan abun duk mai tausayi, duk wanda ada tausayi da imani ya ganga abu sai ya kaɗu sosai. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya isa muna kuma ya tona musu asiri, kuma waɗannan da a cikin mu suna aiki da su Allah ya isa muna gare su, kuma Allah ya tona musu asiri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mai martaba sarkin Zamfaran Anka kuma shugaban majalisa Tahiru Muhammad Ahmad Anka CON, sauran 'yan tawaga kamar yadda mai martaba ya lissafa, babu lokaci. Ina yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So abu na farko muna wa Allah godiya wanda cikin yadda ta da amincewa ta ya kaddarta muna da mu zo yau domin ainihin gabatar da jaje da kuma gaisuwar ta'aziyya na wannan gagarumin rashe-rashe da mun kai na 'yan uwanmu a wannan gari na Dutsen Dan Aziya, wanda tun jiya wurin karfe 3 muka ta samun labarin abin da ka faruwa, kuma ana ta kokarin ɗaukar matakai, amma qaddarallahu ma sha wa fa'ala. Allah ya kaddarta abin da ya ga dama kuma ya aikata. Muna roƙon Allah ya sa waɗanda suka rasa rayukansu cikin mu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka karbi shahada su, Allah ya karbi bakuncin su. Abin da mun ka rasa na dukiya Allah ka mai muna da abin da ya wanda mun ka rasa, wayanda asibiti kwance Allah ka ba su lafiya. Muna amfani da wannan dama a mataki na karamar hukumar mulki domin mu isar da sakon ta'aziyya da jaje a madadin gwamnatin jiha. Mun sanar da duk wanda ya kamata mu sanar, kuma insha Allahu gwamnatin jiha za ta kai da tawaga mai karfi domin a zo a jajanta muku. Wannan mun yi amfani da tamu dama a matsayin mu na cikin gida tare da ku, da mu da mahaifinmu da Allah ya azurta mu da shi, duba da duk da bai da lahiya, kowa ya san halin da yake ciki, amma ya ce lalle ba za a zo ba sai da shi, kuma yau gashi Allah cikin ikon shi ya kawo kan shi har Dutsen Dan Ajiya domin wannan jajantawa. Muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya mai martaba, Allah ya gwiwa. Ubangiji Allah ka ba mu kariya ya tsare mu. Muna roƙon Allah ya sa wannan abu ya zama kafara, Allah ya tsare mu gaba kuma ya ba mu kariya. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙauyukan mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙananan hukumomi da kuma jihar Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai martaba ya faɗi cewa ya ba da dama ga uban ƙasa da a rubuta sunaye wayanda suka rasa rayukansu, da wayanda asibiti kwance, da kuma wayanda jarabawa rashin wani abu na konewar gida ko wani abu ya samu, domin mu kai rahoto na gaugawa domin ita gwamnatin jiha ta kawo nata gudunmawa da sauki, saboda mun san wasu suturar jikinsu ɗaya sun ka fita da ita, ya kuwa da bukata a kawo gudunmawa ta gaugawa. So dole mu san me lissahin wayanda suka gidansu na kone, da wayanda a asibiti, da wayanda suka rasa rayukansu, domin kawo gudunmawa ta gaugawa. Muna roƙon Allah ya ba mu kariya, Allah yanda muka zo lafiya Allah ya mai mu gidajen mu lafiya, Allah ya ci gaba da kawo aminci a Dutsen Dan Ajiya da sauran ƙauyukan mu. Ubangiji Allah ya shige muna gaba ya muna jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muna muku barka da zuwa. Muna godiya ga wannan jajanta da kuka zo mana, wannan itilai da Allah ya sarki saukan mana. Allah ya rika ku lafiya, Allah ya shi gida lafiya. Bayan wannan ranka yade muna da koke, don Allah a taimaka mana, matsalolin sun bashi, don Allah a taimaka mana da jami'an tsaro, ko na aka mana sunan gari ko rahin gida ko bara zaki aje mana, taimaka mana, in ba haka ba wurin zai waje. Gaskiya zai waje, gaskiya.